Burtaniya an yi a Pakistan da sunan addini duk abin ya zama biyu ba saboda koyarwar da aka dasa gwamnatin ta musulunci ba koyarwar manzon Allah ba ce koyarwa ce ta san zuciya shi yasa ta kare tai ta kare a banza wanda bata haifar da komai ba sai masu kashe mutane suka koma da kan sirar su ta farko yadda aka dinga kashe ɗayan manzon Allah tun daga ainihin Imamu Hassan Imamu Hussein har abin da yiwo kasa da ƴan uwansu irin su Zaidi irin su Muhammadu Nafsu Zakiya kakan Shu'aib Tijani wanda aka yi mai yankan rago a Madina a cikin Madina ba aka dinga kashe jikokin manzon Allah ya kamata mu tambaye kan wai me suka yi musu ya ke kashe su dan me wannan ya kamata kowa ya tambaya musamman wanda suke ƴan ɗariƙa kamar yadda ba na yi faɗa cewa shi ɗan ɗariƙa ne ni ma ɗan ɗariƙa ne amma a ɗariƙa na fahimci wannan tafiya ta Ahlul Bayt saboda abubuwan da zaka karanta a littafin ɗariƙa duka ana mai da su ga Imamu Ali ne kullum aka ɗauko wasu abubuwa na sunayen Allah masu tsarki ko wasu addu'o'i masu tsarki sai a mai da su ga Imamu Ali yana daga cikin abin da ne kai na tambaya wai shi Imamu Ali banda zikiri da rawaito kuma daga annabi ne wanda zai koyi da shi ina alula ina sallah ina azumi ina zakka ina haji da aure da sauran mu'amaloli wannan ne ya fara sa ni tunani da bincike kuma har Allah ya sa na gano cewa lallai akwai lauje a cikin nadin saboda a raba mu da ainihin alola da sallah irin ta manzon Allah kamar yadda na faɗa ka koma cikin mota ta Imam Malik akwai hadisi da Anas ya rawaito ya ce ya ga ana sallah ya ga wasu mutane suna sallah ce wallahi in ban da kun kalla alƙibla zan ce ni ban san abin da kuke yi ba kuma a wutarwa yana cewa abin da nafi iyawa zamanin manzon Allah ice sallah ice amma laƙad guyyirat an canza sallah amma Suyuti da ya tashi a sharhin mawaɗa sai ya ce guyyirat ɗin nan abinda Anas yake nufi wai an jinkirta sallah ga barin lokutanta to ban sani ba Suyuti ne ya fi Anas ya larabci ko Anas ne ya fi Suyuti sanin larabci shi ya ce guyyirat an canza shi kuma ya ce a yana nufin ukhirat an jinkirta me ilaƙar tahiri da tadayyuri saboda haka ƴan uwa tilas mu tsaya mu dage kuma duk wanda ya ɗauko magana ta gaskiya musulunci na gaskiya yadda aka yaƙi manzon Allah da ƴan gidansa shi ma sai an yaƙe shi kar ku zaci cewa wai abu ne mai sauƙi ko muna so mu huta ko wani ba aiki ne ja wanda duk ya fito yake yana so iyaka ikira ga zuwa wannan mazhabi na gidan manzon Allah to aiki ya ɗauko ja kuma musiba ce za ta tunkaro shi ta ko'ina ko itira ti ahli baiti a riƙe alƙur'ani a riƙe iyalan gidansa tsakan gidansa a ƙarƙashin jagorancin Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam wanda ɗan uwansa ne domin ƴan mazajen suke da manzon Allah da Imamu Ali da Abu Talib da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke an ce yana daga dalilan ne yasa Abu Talib da Abdullahi da ya tashi ba da wasici a kan manzon Allah da ya tara ƴaƴan nan goma ya faɗa musu falalar manzon Allah a ƙarshe ya danƙa shi a hannun Abu Talib saboda shi ne babba a ƴaƴansa kuma shi ne suke ciki ɗaya da Abdullahi mahaifin manzon Allah saboda haka Imamu Ali ya zama jagoran Shi'a waɗannan bayin Allah kamar yadda
Izo zaɓi ne na Allah ba wai Allah ne ce lallai Allah ni ga abin da nake so ba Allah ne ya zaba masa lokacin da aya ta sauka inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahli al-bayt wa yutahhirakum tathira yace Ali Imam Ali yazo sai da Fatima ta zo Imam Hassan yazo Imam Hussein yazo ya lullube su da wannan bangon nasa yace ya ubangiji waɗannan su ne ahalin gidana ka tafiyar ka dauka da kazanta ga fari ainihin jikinsu da Allah ya gina muku ba irin naku ba ne shi yasa a wani hadisi da yake cewa a bi su wanda yake so ya rayuwa irin tasu ya mutu a irin tasu ya ba'a iya biya ya rani sai ya ce fa'innahum khuliqu min tinati an halicce su da yunkun da aka halicce ni a nan annabi yana shaidar ta mana cewa yunkun da aka halicce shi ba irin yunkun da aka halicce sauran mutane ba ne waɗannan kurum aka halitta da wannan yanku da aka halicce shi kowa kuma ya san manzon Allah ya ce lokacin da sahabi Jabir ya tambaye shi me farkon abin da Allah ya halitta ya ce haske na to su daga hasken manzon Allah suka fito Imam Ali sai da Fatima Imam Hassan Imam Hussein kuma ko ba su ce wanda kan Shi'a ne to Allah mun gode da yasa ɗan Shi'a da mun tashi ake nuna ma ake tunkuɗa mu wajen manzon Allah da ƴaƴan manzon Allah wanda kuma ya tunkuɗa mu shi ne ka huce da ma ka tunkuɗa mu can to kai ko ba za ka yi da baya to wanda yake da rabo Allah ya sa ya ga wanda ko bai da rabo Allah ya tunkuɗa shi ya gaba to ba zan tsawaita ba tunda an ce miki goma ne illa dai kira da ƴan uwa a sake jajircewa akan abinda sai Ibrahim Zanzaki ya assasa na rayin maulidodin nan ba wai duk a tare kawai a taro a kafiskoki kawai ba a fito da waye manzon Allah a nuna girmansa a nuna iyalai a girman iyalai gidansa saboda wanda ba su sani ba su sani akwai wanda ta yawa ba su sani ba kuma da yawa irin tare da kanna akwai wanda Allah ya taimake su suka fahimci hakikanin manzon Allah da zuri'arsa suka kaka duk da su na sha faɗa in banda Allah ya sa albarkacin ɗari kowa da suka yaɗa a cikin mutane babu shakka ƙasashen musulmi da yawa da yanzu ma guzawa ne kuro musulunci sai dai a baki da alhamdulillahi wanda suka zo irin su kiɗa Abdulkadir su shura sai sai da Ahmad Tijjani da sauransu sai suka zo da zikiri da salatin annabi da istighfari don da sun taɓa wancan ɓangaren sun ce za su gyara maka alona ko za su gyara maka sallah sai a ce za su zo da sabon addini amma in zuciya ta yi haske da salatin annabi to da duk ranar da ƴan Shi'a suka bayyana kamar yanzu yadda suka bayyana irin sai sun zaki suka mutu suka yi kira ko wanda hasken da za ta sai ka je yana jawo mutane zuwa wajen manzon Allah to albarkacin wannan hijima da sai sun zaki ya kafa a ƙasar nan Allah ka kubuto da shi saliman ganima maƙiyarsa kuma na fili da na ƙoyi Allah ka lalata lamarinsu Allah ka lalata arzikinsu Allah ka lalata mulkinsu Allah ka lalata lafiyarsu wallahi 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 tafiyar nan inda ta kai ba wanda ya rasa lafiya ta yi wannan wurin a yau ina da sanin abin da ya fi na zo magana kan hakuri sai ma'aiki amma kafin sannan ina son sanar da ku abin da nake ciki yanzu game da gwamnati da kuma game da duniya da baki daya mun zagaya gwamnati ta yi ƙoƙarin ta ganmu ta haɗa kwamiti na ta ta tambayi malam cewa ya kawo da za a haɗa ya bayar kuma da suna nasi mai yi mitin na farko
bayan mun yi meeting na farko inda suka shirya suka amfani da wannan meeting din cewa sassauta malam sai suka shirya a sassauta masa zuwa lahir saboda sun tura shi India sakamakon meeting din da muka yi tare da su dan uwan su tara a Abuja kwana biyu ba wannan meeting din sun kira ni na ce ba zan yarda ba ba za mu yarda ba ban wanda zai yarda abin da muke so kura a cikin malam don mun ji a cikin malam ba ma muna nufin malam yana cikin wahala ba ne wallahi ubangiji yana tare da malam a inda yake kuma idan Allah yana tare da kai ko a cikin wuta ne kamar annabi Ibrahim sai yi laka shi dan mun gan shi mun gan yadda malam yake mun duba kwaya idan nasa ka san in ka je asibiti ana san a ga mai kake ciki idan ka za a fara dubawa wallahi ta je yanzu ka duba idan malam za ka ga haske duk wani gabasa da nake a ga alama za ta yi ciwo Allah ya ce ciwon yana nan amma Allah ya ɗauke zafin to bayan mun yi wannan meeting bakon nan da ya hige sai na ga sai na samu wani labari hiyo Allah ya sa yana jin wannan magana shi sakataren meeting din sai ya zagaye ni sai da wajen yan uwa na Abuja da lauroji da ina ne ya yi ta harka da su shi ne fage gaya mun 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 haɗu da shi ne dari da shi da sarkin musu ai profesa da abin da ya zo ya ce shi an saki malam bayan mun mitin to gwamnati ne kyau aiki ni ba gwamnati ne kyau aiki ba ni wannan tafiya ta mu ta ne kyau aiki saboda haka ba zan yi abin da ma gwamnati ke son ta yi ba in dai daidai da abin da muke son a yi ba duka ya zagaya ba suna ta harka da mutane mu ma mun farra'a daban-daban muke a cikin matafiyar ta malam na gabaki daya za mu ma saboda haka abun ma da yake waɗanda yake magana da su ma ba su zo sun sanar da ni ba da ƙarshe sai na gane abun duk inda ɗan shi a yake tunanin sa iri ɗaya ne ko zanzaki ne ko ɗakirin kaya ne ko kai ne ko keci wallahi tunaninmu iri ɗaya ne da Allah yake duk suna tafiya da shi jefe da ƙarshe sai ya ce ko har bai shirya musu zuwa mu ci abinci a gida rana shirya rana za su zo sai na gama wanda ya zo na ce to ma a yi ranka yadda ya yi musu yadda take ba ke nan ma a wuri a laka yi musu ba a wuya ba ni da ke hiri abinci su abubuwan da za su je can su ci masu ƙirƙirin hadisai kuma kana son ka mai da zuwa abubuwan da ra ke nan da na gaya wa Ibrahim baban gida wane ne abubuwan ra lokacin da ya samu delegation na yan izala sun je wajensa ni kuma ina wajensa za su zage mu sun fara na ce kai ku dakata mu shi'a ba a yi mana wannan irin sharra muna cikin tafiya sai ya ga zancen Abu Huraira na ya gaya musu yadda Abu Huraira yake sai baba gida ce wallahi da Abu Huraira ya zo a wannan zamanin a Kano a jefe shi za a yi wallahi jefe shi za a yi nan saboda yawa na bukariya da yawa da wasu ci abincinsa ba me ya yi ta abu ya ganye ka ci abincin mutum a gida ta kayata da shi ke nan tun kafin zuwa musulunci tun fir'auna yana cikin dalilan da Allah ya sauka da fir'auna annabi Musa a gidan fir'auna ya ci abincinsa fir'auna ya ce duk wanda ya zo gidan zai ci abincinsa ba zai kashe shi ba saboda ya yarda da shi ke nan ga shi na a ƙur'ani an faɗa
waɗanda za ka yi cin abinci a gidansu da waɗanda ba za ka yi cin abinci a gidansu ba. Domin mutumin nan da nuna masa yayi kamar ba su yarda da shi ba ne, yasa ba su je su ci abinci a gidansa ba. Na ce kuma matsayin nan namu guda ɗaya ne, na ce ya kamata su ƙara kiran taro. To har harkanmu haka take. Mun zagaya mun ga duk wanda ya isa a gan shi a nan ƙasan, kuma sun gaya mana sirrin da yake tare da su a yanzu, cewa lalle-lalle mala a zarzaki garwashin wuta ne a hannunsu. Yaya za su siya da shi? Yaya za a siya da shi? Su dai ba za su fito da shi su ce ga shi a yanzu a ƙasar nan haka yake ba. Za su ga yadda duniya za ta taso su nuna musu wane ne zarzaki. Suna jin tsoron wannan, a nuna musu wane ne zarzaki. Menene jama'a, menene tafiya ko wace ce jama'a, ita ce tafiya. Sannan ba za a bar shi a cikin gida ba, saboda kullum sai mun fito mun zanga-zanga mun ce a sake shi, da ka ce a saki zanzagi kamar kayan allura ne da waɗanda ba sa son sa. To dai babbansu ɗaya daga cikin manyan sun gwada sun san shi shugaban ƙasa ma bai san abin da ake yi ba a cikin ƙasar ba. Wallahi bai sani ba. Manyan maƙiyanmu ɗaya ya mutu, ɗaya ya gudu, ɗaya ya haukaci. Wallahi Allah ya tarwatsa su a Habab, Allah ya tarwatsa su a can. Waɗannan sun shigo yanzu kuma. Yanzu wannan rikicin da aka shiga, wanda a da'a mu ce ta kawo rikici, na gaya musu kuma wallahi a da'a mu ce ta kawo su. Sai suke mutuwar zanzaki ita ce za ta fito da su daga cikin wannan bala'in. Ita ta dalmaya su rayuwar zanzaki yadda suke ma, ita ta dalmaya su a cikin wannan bala'in, za ta ci gaba da dalmaya su a cikin wannan bala'in. Duk wanda kuke zato mun gan shi, kai mun je wani guma an ba mu kuɗi. Tunda ke mutumin ya nuna yana son shiya, har yana mana jaje yadda sayyidina Abubakar da sayyidina Umar ba su je. Ina ce sayyid ina nufin shugabannin Larabawa. An ka ce sayyid da wani ne ko babaguje ne sayyid ne, oho ne shugaban mutanen sarki. Suna mamakin yadda sayyida Abubakar da sayyida Umar ba su je jana'izar nana Fatima ba. Muka kawo takardu muka bashi ga shari'a da yake ci ce sun san komai. Ya ce duk wani alƙali ne wani abu su suke sa shi ya yi. Suka ce komai daga wajensu ne. Suka ce mafi asharinsu yanzu sun mutu. Shaura ɗaya ko yi su ma za su iya maganinsu. Da za mu tafi ci to ga kuɗin mota ya ba mu haka bayan account. Muka zo muka yi meeting muka ce abin da ya kamata mu yi shi ne mu ƙara kuɗi kan wannan kuɗin mu sai shanu mu aika masa ya layya. Haka kuma aka yi. Muka aika masa shanu. Don shi a ba sa cin hanshi da rashawa. Shi a ba sa buƙatar wani abu daga hannun wani, abin da Allah ya ba su ya wadace su. Shi a zuciyarsu cike take da imani, ba ta bar wani gurbi da kuɗi zai shiga ba. Shi a tsaye suke gab. Ba wanda zai iya ture su, amma magana za ne. Duk wanda ya zo mai magana da shi za mu magana da shi, ko shekan ne ya zo ya ce mai magana da shi za mu magana da shi don mun san ƙarfin shi. To fara muna kai muna zagayawa
kama sallaita alaiman annabi ya fi karman kamar wani in kace kamar wani to ba wani bane kace annabi ya masa abu kamar na ibrahim annabi ibrahim alaihi salam annabi ya bu wannan mukamin kariya ta farko a wannan salatin kama din nan da aka ce kariya ta biya cikin wannan hadisin sallaita Mudi a Qur'ani abinda magani inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad babu wani guda aka ce da Allah ya gaya mana cewa yayyawa annabi Ibrahim salati mu maganshi ba Qur'ani mu maganshi a wani littafi ba ko ya zo a wani littafi na Qur'ani ya shafe saboda haka ƙarya ta bi kenan wannan salati an yi shi ne don a ƙasƙanta annabi a nuna bai kai annabi Ibrahim ba bayan mun san shi ne cikamakin annabawa da mata na biyu an yi shi ne don a ƙasƙanta ahlul baiti tunda yake an san annabi ya ce wanda ni shugabansa ne to alluma shugaban sa ma'ana duk wanda yake annabi duk wanda annabi yake shugaban sa ne da mala'iku da kowa da kowa da ma'aika da annaba to haka shi ma ali shugaban sa to ake sa a kaskanta ahlul baiti a nuna ba su kai ma waɗannan waɗanda annabi ya riga ya shi to wannan shi da wulakanci ina da ta lokacin da musulunci ya fito yahudawa da nasara da waɗansu manufafin musulmi da ba sa san annabi da ahlul baiti su suna kawo wannan hadisin ga shi nan yanzu kowa yana yin satahiya da Allah gano ta hiya in wannan irin salatin kake yi har yanzu in ka zo kama din nan kar ka faɗa kazar ce karka ce kama san laita alaka za ka za ka za ka ce kurin fil'alimina salatul fati wanda ya tijaniya suke yi wanda suka gaya mana cewa da imam ali suka same shi shine ya kammala wannan ya tabbatar da wannan salatin cewa abinda aka roƙa wa annabi to Allah ya tabbatar da shi na yi postin na ce da na ce imam ali alayhi salam ɗan da na sai ɗan wani da za a yi rubuto mu ya ce ba ne duba ne ba ne duba ne rage allahu a nahu na ce don ajiyar madina na ku dalla wa gida su ma annabawa ne kun ce wa alihi wa sahabihi ajiyar madina na ce dukkan nasu annabawa ne ya kuwa sa su bai ba ne ya ba ne ba duk ahlul baiti alaihi salam ne domin salamu ala aliyasi to akwai abubuwa da yawa daga ma salatin da ake ake ɗaukar annabi wanda ya kamata yanzu karatu ya zo saƙon da na bayar a birnin kyau shi ne zan ba ku yanzu idan kuna so ku zauna da lafiya a duniya a yanzu in kuna cikin ahlul baiti to ku sami makami da za mu kare kanku a kan makamin imani shi ne makamin internet information technology shi abin da Allah ya kawo jena idan baka yarda information technology ne Allah ya kawo ba za ka ga ka je gidanka za a ga an ka sun gida ya computer kayan zamani yanzu da computer ake haifuwa da internet sai ka je professor a yi da ba su da iya internet ba da iya computer ba amma ya yi su da su je kuri na ba su iya don Allah a karɓi wannan information technology na gaya fulani information technology shi shehu dan bojo ya amfani da shi da ya yi jihadi tare da
darajar ahalul bait diya gabaki ɗaya ya tawassali da su sannan ya amfani da information technology menene yake information technology a wannan lokaci na Fulani su ya amfani da su ko ina suna nan a kasar kuma sun fi kowa labarin abin da yake faruwa ko ina a duniyar su a wannan lokacin duk kasuwar da kake ta samu Fulani ne kake ina suwa na kuwa Fulani gara zai je suna yi duk ko da ruwa ko ina ne saboda da information technology yana da amfani kwarai da gaske mulke shi mulke ilimi akwai mutane guda biyu sun fito a kasar nan suna amfani da information technology kuma Allah ya saka musu akwai ɗaya ɗan gidan malam shehu malam shehu kabara ya musu na sanar iwan shehu kabara jambar da kuma wannan namina adam mai shi ma adam mai lafiya shi har gidan sanari gidan ba mai gida yana ta dutse daga yamma daga gabas shi kuma yana gidan sai yana ta dutse daga yamma sai dai gidan ba mai gida za ka iya hawa dutsen da mota shi kuma da yake ya dan manya da zanen da gidan sai da gari da zura hannu na saboda wutarwa da kura kurai saboda da information technology da ta ilimi mu ba wa ɗayan mu information technology na biyu mu shiga democracy jama'a shehu dan bodo ya mai da democracy ya kira sai jama'a jama'a sunan mutanen su kenan mu kasance jama'a information technology yadda aka tare nan da kyar da kyar ba yadda za a samu taro irin wannan ƙasar nan waɗanda mutane sun zauna zukatan su ɗaya ba jira suke zuba musu tsaba su je su tattaka ba ina da ta minti na goma su cika sun cika na ma'adarla ubangiji Allah ya ya taimaka mana gabaki ɗaya kuma na tabbatarwa da kowa yadda tafiya nan take wallahi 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 mai yawan rage da shi a tatar ku ƙasar nan za ta karɓi ƙasar nan kuma ƙasar nan za ta gyaru bala'in ya yawa ga sauro a gwamnati ga sauro a ɗakuna Allah ya sawa ga salawat ko a insta ko kuma a wasu chatting su ce kai clicking misali akwai wasu abubuwa da information ɗinka kana yin clicking zai kai ka wani site wanda za ka sa information ɗinka kana sawa kaman ka ba su details ɗinka kenan za su kwashe kuɗin mutum sannan kuma za su iya cewa misali ka yi downloading wani software tun da yawanci mutanen mu suna son software masu wanda ba kuɗi haka sai su je app store ko kuma google store su yi downloading software to mutum ka yi downloading software ɗin nan ƙila yana zuwa da wani malware so a wannan april ɗin da ta wuce cbn sun ce akwai yanayi da bankuna da kuma mutane ake ta yaudarar su ta hanyar cyber security crime kenan wanda ya yi yawa a ƙasar nan kuma mostly saboda wannan covid-19 ɗin ne mutane na cikin wani yanayi so akwai 'yan hackers da 'yan yahoo kowane suna dai ka kira su misali akwai campaign ɗin da suke yi na abinda muke kira phishing mail phishing mail shi ne kamar za su tura ma email su ce ai a shi email ɗin kowa za a iya tura mutum email amma akwai ta yadda za ka gane cewa email ɗin na hackers ne misali email ɗin zai fara da cewa ana buƙatar ka tura wasu kuɗi da gaggawa ila ka duba address ɗin email ɗin ma ila ba suna ko kuma ba ka san ma ta inda ya fito ba so ana ba da shawara cewa duk lokacin da ka ga email in dai ba ka yarda da wanda ya aiko ma da email ba ko kuma ba ka san shi ba kuma bai gaya ma zai aiko ma da email ba to kada ka buɗe wannan email ɗin akwai kuma yanayin za a iya ce ma akwai wani tallafi misali akwai lokacin da ake yaudarar mutane cewa akwai tallafin covid-19
sai a baka wasu nambobi ko a baka wasu code kana aikawa to kaman ka ba su dama su ake din kayayyakin ka kenan sannan kuma ana ba mutane shawara cewa su daina download duk wani mobile app da ba su sani ba bankuna da yawa suna da mobile app misali to amma duk wani mobile app da ba ka sani ba kada ka download din sa tunda yawanci wayoyin da muke amfani da su akwai wasu misali Chinese phone da suke zuwa da malware automatically daga kamfanin China din ko kuma daga inda suka zo so ba ka sani ba so kana downloading application din automatically zai shiga cikin wayarka kuma ya yayi cause din damage ga mutum so saboda dan lokacin da aka bani abubuwan da zan ba shawara shi ne tun lokacin da mutum ya kira ka ya ce kai ne wani wani eh wasu ma za su faɗi BBN number ɗinka su ce ga BBN number ɗinka saboda haka muna son PIN ɗinka na ATM saboda akwai matsala a BBN ɗinka ka ba su kana ba su yawanci yadda suke ba sai ka yi bacci da daddare ko sai ka dinga ganin alat kawai ana ta fasan ma kuɗi a banki so kafin ka tashi ka ce za ka kai police ko kuma za ka zo banki banki ba su aiki da daddare so akwai code da yawa da ake toshe ATM card so advice din da ake ba mutane shi ne mutum ɗanya suka kira ka mutum ka ba su BBN number ɗinka ko kuma ka ba su PIN number ɗinka kuma kana tunanin akwai kuma akwai kuɗi a cikin account ɗinka to kai sauri kai blocking account ɗin ana blocking ATM akwai code wanda ya shiga online zai ga code ɗin nan sannan kuma ana blocking account so sai kai sauri ka danna code ɗin nan kowane banki yana da code ɗin sa in kai blocking washe gari sai ka zo banki amma gaskiya maganar gaskiya shi ne babu wani wai kai kana da ilimi wai ba za su yi damfare ka ba ko wani abu so kuma sannan kuma password mutum ya daina ba mutane password ɗinsa in fact zaman to kada ka sa password ɗin da mutane za su iya misali an san block ɗinka misali Manchester kawai sai ka je an ce sai ka ansa question ɗinka what is the name me sunan block ɗinka sai ka ce Manchester duk wanda ya ga question ɗin nan kawai in dai ya san block ɗinka kawai shi kenan ya san password ɗinka sannan password ɗin da mutum zai sa a account misali in kana da email ko gmail ya zamanto password ɗin ya bambanta da wanda zaka sa a yahoo ya bambanta da wanda zaka sa a facebook ya bambanta da wanda zaka sa a wasu application because idan ɗan yahoo suka ga password ɗinka suka san password ɗinka guda ɗaya to za su iya shiga gaba ɗaya misali suna ganin manchester ne password ɗinka sai su ce to kila ma manchester ne password ɗinka kuma wasu suna buɗe account ma za a kira su kuma ba sa raina kuɗi misali kuɗi mu ne suka gani account ɗinka za su kwashe akwai mutane da yawa da suke ta zuwa an kwashe musu miliyoyin kuɗi